Allah ba mu dace, Allah ya sa muna daga. Kai! Bangis, Dan Asabe. daga ina da shinkafa haka? Wallahi daga alƙaligon nake wajen Alhaji Aminu. Kari dai ka ce mai gidan Sabiu Dogo. Shi dai ko wallahi. Kai! Allah ya saka da alheri. Wallahi. Kyauta? Wallahi tallahi to ai shi ya saba duk watan azumi yana raba wa mutane shinkafa da abubuwa domin a samu sauƙin rayuwa. Mutumin kirki ne. Wallahi sosai mako. Duke shi ba ta rufe mai ido ba. Ga sauƙin kaya. Wallahi. Da alƙalin da idan ka je. Inda ka ce shagon Aminu mai gidan Sabiu. To ko ina ya fi su sauƙin kaya. Wallahi kuwa sosai. Ga rahusa. Wallahi buhun shinkafa ne ma da 10,000 ya haɗa mu. 10,000? Eh wallahi. Za ka yi ɗinkin sallah a ciki. Ka ji da kai na ciki. Haɗin yawa ma mama ta ɗinki. Yanzu na je yana shagon? Eh yana shagon. Insha Allah kuma ko ya san ka ko bai san ka ba zai baka saboda shi mutum ne na kowa da kowa, shi mutum ne na mutane. Ka je gida zan je insha Allah. Okay yanzu zaka tafi? Da gona za ni amma zan je mu gaisa. Ni ko bai bani komai ba. In ƙara haɗa ido da shi saboda mai alkhairi ne. Noma fa tushen arziki. Ka je gona. Kai! In na dawo sai in je gonar. To shikenan Allah. Ka ƙara gaishe min da shi ka ce mai ina godiya. Insha Allah zai ji. Gaskiya ne. Bari in je. To shikenan.